duk wanda ya mutu akan sunna wallahi ya mutu akan alkhairi duka. Yanzu Kabiru Gombe me zai ce ma Allah yau idan malaika mutu ya zo karɓar shi? Balalau me zai ce ma Allah idan mutuwa ta zo karɓar shi a yau? Yana shirin haɗuwa da 'yan ɗariƙu ya taro har da faɗar cewa wai Qur'ani ya haɗa mu. Tsakaninku da Allah aƙidar mu a halin sunna irin aƙidar 'yan ɗariƙa ce? Tijjaniya ƙadiriya irin ce aƙidar 'yan ƙalaƙato wanda yake kira 'yan gargajiya? To don me zai fito ya faɗi ƙarya ya ce wai Qur'ani ya haɗa mu? Ta wace hanya Qur'ani ya haɗa mu? Yadda malaman Kano suke maja da 'yan ɗariƙu, yau izala ta dawo tana maja da 'yan ɗariƙu har ma da kiristoci game da gaya muku. To wajibi ne 'yan uwa yin irin wannan raddi. Da matsala ce wadda ta shafi balalau shi ne ubangijinsa bai tallata ba bai faɗa ba, wajibi ne mu ruha masa asiri mu masa nasiha a ɓoye. Duk ɗan izala ya yi fice da wannan kalmar. Kana faɗin wata magana kana aikata wani aiki, ɗan izala sai ce maka hujja Qur'ani ko hadisi. Sai yau ga shugaba balalau yana kiran taron karanta alƙur'ani daga dukkanin ƙungiyoyi, yace kowa ya zo ya karanta da abin da ya iya. Sannan an tabi su 'yan jarida 'yan social media sun tabin biya su domin su kawo dalili. Ku yadda ko kada ku yadda, balalau shugaba balalau Kabiru Gombe fitina ne ga al'ummar Najeriya da Afirka gaba ɗaya. Domin duk wanda ya san farkon wa'azin izala da yadda kuma ya koma yanzu zai fahimci tabbas izala ta canza hanya. Duk wanda ya kalli karatun Kabiru Gombe a da yanzu ya dawo yana warware shi ɗaya bayan ɗaya. Kabiru Gombe yana da lakcoci na riya, yana da hudubobi na riya, wa'azi mai girgiza mutane mai tsorata mutane, amma sai yau gashi Kabiru Gombe ya dawo ya yi sanyi. Kaji lakcocin Kabiru Gombe game da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ya fallasa 'yan ɗariƙu, ya tona asirinsu, ya tona asirin shehunansu, ya bayyana da kafircinsu, ya bayyana da bidiyoyinsu, ya bayyana da yaudararsu daban-daban, amma sai ga Kabiru Gombe. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ta'aliki na akan wayannan kalmomi zai zama kamar haka. Na farko mu roki Allah da abin da Allah ya umarce mu roke shi da shi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah ya umarci mu'minai da yin wannan addu'a. To mu dage, mu jajirce, mu yi tsayin daka, mu yi ikhlasi, mu roki Allah da wannan lafazi rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Domin duk wanda ya san farkon wa'azin izala da yadda kuma ya koma yanzu zai fahimci tabbas izala ta canza hanya. Da haka akwai buƙatar yin wannan addu'a. Addu'a ta biyu ita ce wata zuwa cikin hadisin Aisha Allah kara mata yadda. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan faɗar ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Yana yawan wannan har ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa yake yawan wannan addu'a. Jama'a mai da hankali da Allah. Yake roƙon Allah wanda ke jujjuya zukata ya tabbatar da zuciyarsa, kada ya canza, kada ya baddala, kada ya hayyara. Ce gaya mata dalili, ya ce zukatan bayi suna tsakankanin 'yan yatsun Allah guda biyu, yuqallibuha kaifa yasha. Dukkanin zukatan bayi suna tsakankanin 'yan yatsun Allah biyu, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Yau sai ya ga mutum akan shari'a,
gobe ka ganshi akan bata. Yau ka ganshi akan sunna, gobe ka ganshi akan bid'a. Yau ka ganshi akan tauhidi, gobe ka ganshi akan shirka. Sannan ƙarshen zamani annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mutum zai wayi gari yana mumini kafin yamma ya zama kafiri. To kira na farko kenan ga malaman sunna na Afirka gaba ɗaya da mu yawaita roƙon Allah kada mu canza. Abu na biyu, canji, abinda malamai magabata salafu salih suke kira at-talawun. Alamar rashin gaskiya take kawo at-talawun. Yau kana kan wannan kala, gobe ka canza, to alamar rashin gaskiya ce. Mai gaskiya in ya tsaya kan gaskiya yana nan akan gaskiyar, duk yadda aka buga ba zai karkace ba, yana nan daram. Kyakkyawan misali rayuwar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da wanda suka biyo bayansu, musamman Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Tare da ƙarfin gwamnati da ƙarfin bata da yawan mabannata batattu, amma Imam Ahmad ya ɗore akan aƙidarsa har Allah ya taimaki addini da Imam Ahmad, kamar yadda ya taimaki addini da Abubakar Siddiq lokacin da aka yi ridda, haka ya taimaki addini da Imam Ahmad lokacin da aka samu mihina, aka samu fitinar cewa alkur'ani makhluki ne. Amma abin da ya shafi abu na uku, Balalau Kabiru Gombe, wallahi fitina ne ga al'umma. Ku yadda ko kada ku yadda, Balalau, shugaba Balalau Kabiru Gombe fitina ne ga al'ummar Najeriya da Afirka gaba ɗaya. Shi yasa suke ta canzawa. Duk wanda ya kalli karatun Kabiru Gombe a da, yanzu ya dawo yana warware shi ɗaya bayan ɗaya. Kabiru Gombe yana da lakcoci nariya, yana da hudubobi nariya, wa'azi mai girgiza mutane, mai tsorata mutane, amma sai yau gashi Kabiru Gombe ya dawo ya yi sanyi. Kaji lakcocin Kabiru Gombe game da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ya fallasa 'yan ɗariƙu, ya tona asirinsu, ya tona asirin shehunansu, ya bayyana da kafircinsu, ya bayyana da bidiyoyinsu, ya bayyana da yaudararsu daban-daban. Amma sai ga Kabiru Gombe fi aka dasa bukwa, ga Kabiru Gombe a wuri mai tsarki yana ce Ɗahiru Bauchi da cijin arziki a cikin garin Makka a mashairul haram. Kabiru Gombe yana yaban Ɗahiru Bauchi. wannan abun mamaki ne. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. hajjin nan da aka yi, heman mu da hema Kabiru Gombe shinge ne kawai tsakaninsu, sai ga Kabiru Gombe yana yaban wani fitaccen ɗan ɗariƙa ɗan bidi'a, ya kambama shi, ya yaba shi, ya jinjina mashi, ya shaide shi da ilimi da yaɗa addinin musulunci, dan kuma ɗariƙa ne. Banin na aka yi wannan. Jama'a, abun bai tsaya nan ba. Warware karatun sunna da Kabiru Gombe ya ta yi a kan bid'a, abun bai tsaya nan ba. Sai da kai Kabiru Gombe a Najeriya ya kulla alaka da Kiristoci. Wallahi tallahi, Kabiru Gombe da Balalau sun kulla alaka da Kiristoci, wanda na yi musu nasiha ta sirri, na kirawo shugaba Balalau, na tunatar da shi Allah, na tsoratar da shi Allah, na nuna masa irin nauyin da ke kansa, na nuna masa wannan cin amana ne.
kuma Kabiru Gombe ya ta wasa da Qur'ani, yana jujjuya ma'anonin Alƙur'ani, yana fasara Qur'ani ba yadda Allah ya saukar da shi ba yadda yake nufi ba, dan dai ya kyautata alaƙar su da Kiristoci. Ba abinda shugaba Balalo ya ce mani, ya ce ai Allah ma ya yabi Kiristoci. Na ce masa na rantse da Allah, wallahi billahi tallahi babu inda Allah ya yabi Kiristoci a cikin Alƙur'ani tun daga Fatiha har Nasi. Duk wata aya da ta yi magana akan yabo ko jinjinawa ko faɗa alkhairi kan Kiristoci, to wanda suka musulunta ne, kamar irin su Najashi, irin su Abdullahi ibn Salam da ire-irensu, to za ga Allah na jinjina musu na yabansu. Amma Kirista wanda yake kan addinin Kiristanci babu inda Allah ya yabe shi. A nan sai da kai shugaba Balalo Gabango sai ya shiru ya ce to malam ya yi haƙuri, zan haɗa ka da Kabiru Gombe. Karon farko aka sa zaman mu a Abuja, Najeriya, zaman bai yiwu ba. Karo na biyu aka sa zaman mu a Kano, ya ce min domin Kabiru Gombe a Kano yake. A lokacin ni ban sani ba, ce Kabiru Gombe a Kano yake? Ya ce kwarai, har yanzu ya shekara kusan 20 a Kano. Sannan za mu yi zama a Kano, ya ce yayi, ya ce amma za mu haɗa ka da malaman da kake yi wa raddi. Na ce ba abin da zai hana, shirye nake. Ya faɗi Bashiru Ali Umar, ya faɗi Farfesa Sani Rijiyar Lemu, ya faɗi Farfesa Mansur Sokoto, ya faɗi wa ya faɗi wa. Ya ce sun wakilta Farfesa Pakistan ya gayyaci waɗannan malaman a zo a zauna da ni, zaman da bai yi ba har yanzu kenan. Tafiya ta yi tafiya sai ga Balalau da Kabiru Gombe zaune da Kiristoci a Abuja ana taro. Kaga wannan zai sa ka ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ana nan sai ga santa an bude a cikin Abuja da sunan Kabiru Gombe, wanda wannan santa tana hidima ga Kiristoci. An sa Kabiru Gombe Center for Religious menene a Abuja. Ƙungiya santa wadda ke haɗa kan addinai da sunan Kabiru Gombe a cikin garin Abuja. Kaga daga sunna an koma ana lallashin 'yan bidi'a, ana taro da su, ana nuna masa kauna da su. Daga wannan kuma an juya zuwa ga Kiristoci. Yazo yana ba da tarihin zuwan su Rum, yake yaban Kiristoci, yake yaban Papa Roma, yake yaban irin yadda Kiristoci suke hidima ga musulmi. Yayi magana akan wata asibiti da take karɓar haihuwar mata, irin hidimar da suke wa musulmi. Yadda ya yabi Kiristoci, yazo yayi ma manzon Allah ƙarya. Wallahi tallahi Kabiru Gombe yayi ma manzon Allah ƙarya. Yace Kiristoci sun zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ibada su yayi, suka ce manzon Allah za su yi ibada, ya za su yi? Yace bismillah ku yi anan. Wai aka yi bautar addinin Kirista a cikin masallacin manzon Allah. Wannan ƙarya ce. To sai ga kuma wannan abin da ya faru a baya, kafin ga maka wannan da ke da wani magana akan sa, na zo na yi huɗuba a masallacin irin masallacin da ke sunan masallacin ku, Masjidus Sahaba a garin Gusau. Na yi huɗuba na ce, na samu huɗubar taken ‘yan izala ku yi hattara, kada Kabiru Gombe, kada Balalau da Kabiru Gombe su kai ku su baro. ‘Yan izala ku yi hattara, kada Balalau da Kabiru Gombe su kai ku su baro. Na ka hujjoji na maganganun Kabiru Gombe akan yaban Kiristoci. Na faɗi irin matakin da na ɗauka na ganawa da Kabiru Gombe domin in masa nasiha abin ya waya.
ban fito da wannan matsalar ba na ɗauki alƙalami na yi rutun littafi na sa masa suna da sa'isu Kabiru Gombe fi da'wati ila taqrib al-adyan. Yazo masallaci na yayi lecture, yana gama lecture na dauki wannan littafin da nuna masa, ga littafin da na rubuta ne maka raddi, ina buƙatar ka karanta sai mu samu lokaci mu zauna mu yi magana. Akwai da agaji a bayansa sai ya karba sai ya miƙa masa, sai na ce a'a kai nike so ka rike littafin na karka manta, sai na karbo daga hannun dan agajin ko odali din shi na ƙara mai masa, shi ma sai sake mai ma odali din nashi, sai ya ce in za ka bani so 1000 so 100 kai kalma so 100 amfani da ita, in za ka bani so 100 shi zan ba. Tito da Allah malam in ka samu dama karanta littafin in zo mu zauna. Na shafi da wannan alaktoci na bi Kabiru Gombe har Gombe, na je karɓa gayyatar wasu 'yan uwa salafawa a Gombe, sai ji labarin yana Gombe, na kira cewa ga nan zan zo, bai yadda muka haɗu ba. To sai ga wannan matsala, ahlus sunna da suka yi fice da sunna, suka yi fice da dalili Qur'ani ko sunna, duk dan izala ya yi fice da wannan kalmar. Kana faɗin wata magana, kana aikata wani aiki, dan izala sai ce maka hujja Qur'ani ko hadisi. Sai yau ga shugaba Balalau yana kiran taron karanta Alƙur'ani daga dukkanin ƙungiyoyi, har kalmar gargajiya ya furta, masu karatun gargajiya yace kowa ya zo ya karanta da abin da ya iya. Sannan an tafi su 'yan jarida, 'yan social media sun tafi biyan su domin su kawo dalili, kamar da malam Baffa ya faɗa. Sun yi taro na farko a cibiyarsu ta Abuja, cibiyar ƙungiyar Izala ta Abuja, suka ƙare da sukar shugaba Malam Sani Jingir. Kun je yana ce masa kamar ɗan wuta, irin wannan dattijo, kana matsayin yaro. Ko da Kabiru Gombe da Balalau su masu manyanta, gemun su ne suke yi, suna yi ma gemun su fenti, wanda manzo Allah ya hana wannan. In ma za ka yi ma gemun ka fenti, to yi masa da lalle da katu, amma ku nisanci baki. Duk da akwai saɓani tsakanin malamai, amma magana ingantatta, yi ma gemu wanda ya fari irin nawa fentin baki baya halatta, haramun ne. To duk da saban da suke da shi na kungiyanci, ai dai babba ne, an saba karami ya girmama babba. Amma ku ji maganganun suke ta yi, kuma Balalu na ta kambama kan shi, wai wata mata ta kira shi ta ce masa ta ga wani masallaci a wata anguwa a cikin garin Abuja, ana ta lecture, ana ta me ake ce ma abun launching akan shi, amma har yanzu ba a gama ba. To shi ita za ta gama masallacin, wai sai ya kira wani makusancin Malam Sani Haya Jingir, ya ce masa ga wata mata tana so ta kammala masallacinmu. Yana da kambama kansa da yabon kansa. Ƙarshe wannan lecture da malam yayi, ko in ce lecture da suka yi ta biyu, wanda malam ke faɗa a yanzu, Allah bai sa na samu jinta ba, amma yanzu gashi malam ya yi bayani a kanta. Ta ƴan uwa ahlus sunna, ku nemi sabati a wajen Allah. Wannan da'awar ba ta neman canza kala, wannan da'awar ba ƴan yayi ba ce, da'awa ce wadda idan an fara sai mutuwa. Duk wanda zai mai da da'awa kasuwa, ya dinga kasuwanci da da'awa, ya dinga sassabci da da'awa, ya koma kamar yadda Allah ya ce waddu law tudhinu fayudhinu, to wallahi ya gama lalacewa. Kuma alama ce cewa shi ba da gaske ya fara da'awar ba. Ku ji abin da Kabiru Gombe yake yi duk shekara,
azumi na zuwa ku bibi tafsirin Kabiru Gombe har ayi azumi a kare. Kabiru Gombe ba zai taba ce maka wannan aya ga hadisin da ya fassara ta, ko wannan aya ga littafin tafsiri cikin littafin tafsirin ahlus sunna wanda wannan fassara da nake yi take ciki ba. Kawai abinda malam ne ya faɗa sai a ta wasa da ayoyin Qur'ani, sai a ɗauki wata kalma kamar taqwa da malam ya buga misali da ita, sai a dubi alqur'ani duk inda kalmar taqwa ta zo sai Allah mai jata, sai a karanta aya 10 ba a fassara ta ilimi ba. Da haka ƴan uwa, makasudin wannan magana shine taimakon ƴan uwa ahlus sunna da fadakar da su da jan kunnen su akan su jajirce akan abin da suke kai. Kada ku canza, kada ku baddala, kada ku gayyara. Kun fara ku dore akan haka har mutuwa, da wannan za a yi nasara. Amma wallahi alamar rashin gaskiya ga mai da'awar sunna, yau ya faɗi wannan gobe ya warware, jibi haka, gata haka, mako mai zuwa haka, wata mai zuwa, shekara mai zuwa, shekaru kaga yana tuka da warwara. Wannan babbar alama ta cewa ba gaskiya yake yi ba. to muna roƙon Allah madaukakin sarki da kyawawan sunayensa ya yabe hasada da jiyewa, ya taimake mu ya zama duk abin da zamu yi shi dan Allah. Wallahi abun bakin ciki ne jama'a, kamar na faɗi a raddina da ya gabata, idan aikin hajji ya samu haɗu da yan ɗariku, gwamnati ta biya mana kujera a matsayin mu na ahlus sunna, ta ɗauke mu don mu je Makka mai wa'azi, dan ɗarika ma ta ɗauke shi, mun zo mun haɗu wuri ɗaya, mun yi ibada bai ɗaya, wannan akan lalura gwamnati ta haɗa sai mu tafi da shi akan lalura, amma dai ba zai yi sallah bayan ɗan ɗarika ba. Ina nan kan akida tare da gaya maku, yin sallah bayan ɗan ɗarika ba ta halatta. To ko a gaban Ka'aba ɗan ɗarika ya shiga gaba zai ba da sallah, ba zan bi shi ba. Kowa ya san gidansu, kowa ya san sana'ar shi, amma da mu haɗu wuri guda akan lalurar gwamnati ta haɗa, wannan kuma wani abu ne daban. Haka majalisar malamai ba mai zaman kanta ba, domin a Najeriya muna da majalisar malamai mai zaman kanta, ba dalilin da ahlus sunna zai shiga cikin wannan majalisa. Amma idan gwamnati ta haɗa malamai don a yi wani abu wanda bai sa ma shari'ar musulunci ba, shikenan sai mu haɗu mu yi akan lalura. Amma a ce daga yaban 'yan ɗariƙa wanda muke kafirtawa, muke faɗin dalilai akan kafirta su, yau mu da muna yaban su da ilimi da takawa da salihantaka. Abin ya wuce nan, mun dawo muna haɗuwa tare da su kamar yadda malaman Kano suke maja da 'yan ɗariƙu. Yau izala ta dawo tana maja da 'yan ɗariƙu, har ma da kiristoci, game da gaya muku. To wajibi ne 'yan uwa yin irin wannan raddi. Da matsala ce wadda ta shafi balalau, shi ne ubangijinsa bai tallata ba, bai faɗa ba, wajibi ne mu ruha masa asiri, mu masa nasiha a ɓoye. Da matsalar Kabiru Gombe matsala ce tsakaninsa da ubangijinsa shi kadai, bai tallata ta ba, da wallahi ba za mu tallata wannan ba. Ko zo mai Ghana ba wanda ya kawo ba, mun zo Ghana ne yanzu don buɗe masallacin Juma'a a garin Kumasi. Za mu je Kumasi mu buɗe masallacin Juma'a, amma saboda haɗuwa da ku, malam ya tsaya tare da ku a nan wajen sati ɗaya. Ba wannan ta kawo ba, abin da ya kama wannan ne. To amma a yau media ta shiga gidan kowa, wannan waya ta shiga gidan kowa. Yanzu abin da muke, Allah ɗaya san mutane ke kallon mu a Najeriya. Abin da ake a Najeriya, Allah ɗaya ya san wayanda suka gan shi a Ghana. To barna idan ta zama a fili, aka tallata ta, aka yaɗa ta, to gyaranta kuma dole ya zama a fili, a bayyane. Shi yasa wani da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi tsaye ya hudu ba, sai ce man ya asihi ma, nan take manzo Allah ya gyara masa, yace tir da wannan mai hudu ba. Ƙwarai
da kuskure in ya zama bayyane kowa ya ji shi, in za a gyara shi kuma za a gyara shi ne a bayyane. Wallahi Allah ya sani ba mu da manufar cin mutuncin wani malami a Najeriya ko a Ghana ko a wata ƙasa. Wallahi ba mu da wannan. Mun yi karatu a wajen malamai Makka da Madina da ƙasar Sudan, sun koya mana ladabi da girmama na gaba. Wallahi ba mu da manufar cin mutuncin mutum, ba mu da wannan manufa. Aka ga wancan radi da Naima Kabiru Gombe akan kokarin kulla alaka da Kiristoci bata hana ni na bashi dama ya zo masallaci na yi wa'azi ba. Kwarai na yi rubutu a kansa, na rubuta littafi a kansa, na kira Balalau ya fi a kirga, har sai da Balalau ya fushi da ni. Yace ma Malam Sa'idu ka dame ni da yawan waya, ina da fa ayyuka sama da ayyukanka. Ayyukan da nake da su, abubuwan da suke gabana sun fi wanda suke gabanka. Nace Allah gafarta bala, wannan gaskiya ne. A yanzu ma ka kira ni ina mitin akan kiran kada kai mun a waya, na dakatar da mitin na fito waje, yanzu a waje nake magana da kai. To duk mun tabin su ta asiri, wallahi ba wanda ya sani sai Allah. Duk kurakuran da Balalau yake yi da kurakuran da Kabiru Gombe yake yi, wallahi muna kiransu. Har na kai ga ko lacca na yi sai na tura ma Balalau, in littafi na rubuta wata kasida sai na tura wa Balalau. Sannan Kabiru Gombe ga irin wannan fada da muka yi na kore manufarsa ta haɗa kan addinai, amma duk da haka ya zo garinmu, garin Gusau a jihar Zamfara, a masallaci na Ahmadu Bello Way, na ba shi dama ya lacca. Amma ƙarshe sai je Katsina ya mai mun da martani, ya ce wai na ji haushi, ya zo masallaci na ya yi wa'azi an ciga ba mu tsoka tsintsiya ko ina jama'a ne, ni ko idan yana karantarwa ba a wuce shi masallaci, ba abin da bai faɗa ba. Ya ce ni tukari ne, ya ce za su kai ni kotu, za su yi waye. Sai kana daukar kamar irin wannan raddin cin mutunci ne, fassara man shi kuma abin da yayi a kaina shi kuma menene? Balantana ba cin mutunci, ba wulakantawa, ba neman tarwata jama'a su, wallahi ba wannan manufa. Muna tare da su, muna musu da'a, muna musu biyayya, muna musu nasiha, amma da bannas ta zo a fili, da sai kuma gyaran shi ma dole ne ya zo a fili. Haka jama'a ku rike sunna, ku tsaya akan sunna, ku yi kira zuwa ga sunna, ku roki Allah, Allah ya sa ku mutu akan sunna. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah yana cewa man mata ala sunnati mata ala alkhairi kulli. Duk wanda ya mutu akan sunna wallahi ya mutu akan alkhairi duka. Yanzu Kabiru Gombe me zai ce ma Allah yau idan malaika mutu ya zo karɓar shi? Balalau me zai ce ma Allah idan mutuwa ta zo karɓar shi a yau ko a gobe ko jibi ko gata? Yana shirin haɗuwa da 'yan ɗariƙu ya taro har da faɗar cewa wai Qur'ani ya haɗa mu. Tsakaninku da Allah aƙidar mu a halin sunna irin aƙidar 'yan ɗariƙa ce? Aƙidar mu game da Alƙur'ani mai girma ita ce aƙidar 'yan ɗariƙa, ita ce aƙidar Tijjaniya Ƙadiriya, ita ce aƙidar 'yan ƙalaƙato wanda yake kira 'yan gargajiya. To dan me zai fito ya faɗi ƙarya ya ce wai Qur'ani ya haɗa mu? Ta wace hanya Qur'ani ya haɗa mu? Mu ahlus sunna mun yi iman da Al-Qur'ani cewa littafin Allah ne, maganar Allah ce, min wa bada wa ilayhi ya'ud. Su kuma su yadda ba, su a wurin su a aqida su kowa ma Allah ne. Haba yau za mu dawo mu lalace irin wannan lalacewa. Allah rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah ya saka da alkhairi malam.